malam yana magana, shi ne magana yana magana akan kalmar kun fayakun. Yana magana akai cewa ita kalmar kun fayakun, ko in ce aya ce ko kalma wacce ba zai yiwu a jingina wani Allah ita ba, wanda kuma aka jingina wani Allah wannan har yana iya mai da shi ya hau matsayin Allah. To aka Allah a takaice a ɗanyi mana bayani wai ita kun fayakun ɗin nan mecece ma, sannan kuma zai yiwu a jingina wani Allah ita, sannan kuma wani yana da kun fayakun, ko kuma kun fayakun iya abu ne da ya keɓanta da Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. A haƙiƙanin gaskiya wannan mas'ala ce wadda take mai sauƙi fa, ba wata mas'ala ce mai wahala ba. Ita kun fayakun kamar yadda kowa ya riga sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani wajen bayyana yadda yake tafi da al'amura. Innama amruhu idza arada shay'an ay yaqulu lahu kun fayakun. Shi lamarin Allah in ya so yayi wani abu to zai ce da wannan abin kasance, kawai sai wannan abin ya kasance. Allah yana bada amsa ne ga mushrikai da suke mamakin wai ya za a ce mutum in ya mutu ya zama ƙasa kuma a ce ya tashi. To suke ta mamakin wannan abin, to Allah yake so nuna musu cewa wannan abu ne shi a wurin Allah ba wani abu ne mai wahala ba. Kalma ce kawai ke faɗa. Duk abin da Allah ya so yayi, samar da sammai da ƙasai da duk malakutun nan na Allah subhanahu wataala, da dawo da rawuka bayan sun mutu sun zama ƙasa ma, kawai cewa zai kun, sai wannan abin da yake so ya samu kawai. Wannan shine abin da aya take kawowa. Kamar misali, mai mamakin cewar Allah ya halicci annabi Isa daga uwa ba uba, ya halicci Adamu ba uwa ba uba, ko ba haka ba, ya halicci Hawwa'u daga uba ba uwa. To ya za a ce haka? Da Allah ya ce a wurin Allah ba wani abu ne wanda aiki da zai tsaya ya yi wani gini ya wani a'a, kawai kun sai abu ya kasance kawai. To yanzu kamar alƙiyama ma ta zo, in lokacin alƙiyama ya zo, ba wani dogon aiki Allah zai ba, tashin mutane da dawo da rawukansu, cewa zai kawai kun, sai duk abin da ke so ya samu kawai. Wannan shine ma'anar kun fayakun. To bambancin kun fayakun a ce kuma, to shi saboda shi mai magana abin da yake faɗa, abin da yake mamaki, Maulana Amirul Jaishi yake cewa a cikin yaban Sidi Abdul Qadir, sai yake cewa yana aiki da kun fayakun, shi shi Abdul Qadir kenan. To sai mai magana shi yake mamakin, to ya za a ce wani Allah yana aiki da kun fayakun, duk da ma shi mai magana ba cewa ma yana aiki ba, shi cewa yake yi Maulana Amirul Jaishi ya ce Sidi Abdul Qadir yana da kun fayakun. Kuma Maulana Amirul Jaishi bai ce haka ba. Abinda Amirul Jaishi ya ce Sidi Abdul Qadir yana aiki da kun fayakun, akwai bambanci tsakanin ka ce mutum yana da abu da kuma yana aiki da. In ka ce yana aiki da, ma'anarsa daban, yana da ma'anarsa daban. Wanda yake da kun fayakun Allah ne, amma aiki da kun fayakun kuma wani abu ne daban. Za mu tattauna, za mu yi wannan magana. Da haka da farko ma mai magana ya gyara wannan fahimtar. Maulana Amirul Jaishi cewa yi Sidi Abdul Qadir yana aiki da kun fayakun, ba yana da kun fayakun ba. Wannan kenan. To abu guda biyu nake so na faɗa a nan. Na farko shine mai magana ko mai tambaya ko mai sanin fahimtar wannan abin, cewar wani yana iya aiki da kun fayakun ta Allah, ya fahimta shine ya gane bambancin abin da a larabci ake ce masa alhaqiqa wal majaz. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mai tambaya akan wannan ya gane cewar, ko kuwa yayi muraja'ar sanin annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewar a cikin mu'minai, cikin musulmi, akwai wani matsayi da ake kaiwa gurin Allah, ana ce masa maqamul mahabba, matsayi na mahabba. In ka samu wannan matsayin, to inda zaka yi Allah rantsuwa ya abu sai yayi. Allah rantsewa yake a cikin hadisi kursi, ce wala in sa'alani la utiyannahu.
Allah yana rantsewa da zatinsa in mutumin nan ya roƙe ni da abin da ya roƙe ni na bashi zan bashi wala in ista'adhani law idannahu in ya nemi tsari na zan tsarar da shi. ɗayan shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaka ga mutum ash'ata aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah al abarra. Ana samun mutane ka gansu wulakantattu kacce budu mutane suna ganin kamar mutum banza ne amma ya ce darajarsa gurin Allah da zai rantse ce Allah wallahi sai kai kaza sai kai Allah yi. Akwai daga cikin sahabbai ana ce masa Al-Barra'u bin Malik, yana cikin sahabbai mashhurai. Shaykhul Islam bin Taymiyyah a cikin littafinsa Al-Furqan baina awliya'i shaytan wa awliya'i rahman shi ya kawo wannan kissar, yake cewa yana cikin waɗanda idan yaƙi ya turnike ake neman cin nasara kiransa ake a ce Al-Barra'u da Allah zo ka rantse mana kai Allah rantsuwa ya ba mu nasara. Sai ya rantse da Allah ya ce ubangiji yau Allah na rantsuwa kuma Allah ya ba da nasara. Allahu akbar. To da haka mai magana ya kamata ya fahimci wannan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine akwai abin da ake ce masa al-haqiqa wal majaz. Abu na biyu ya san cewar akwai bayi na Allah waɗanda suke da wani matsayi gurin Allah wanda suna sa Allah ya abu yayi. Suna roƙon Allah yayi abu yayi take yanki. To me ake nufi da al-haqiqa wal majaz? Al-haqiqa shine sakin kalma a ma'anarta. Wannan zaki ne yanzu sai in ce ma sha ɗaya kai zaki ko ina bayani akan kan cewa ɗaya zaki ne duk mutum zai fahimta in mai hankali ne mai fahimta sosai zai gane cewar ba zaki ne mai gashi da jela yawa majazan nake amfani da zaki ma'ana akwai wata sifa ta zaki a tare da kai nake so na nuna ko na ce wani rana ne kamar yadda wani mawaƙi yake cewa fa innaka shamsun والملوك كواكب إذا ظهرت لم يبق منهن كوكب. yana sabanta wani sarki nake cewa kai rana ne ragowar sarakuna kawai duka taurari ne saboda duk sanda rana ta fito to ba wani taurari da ake gani saboda rana da rana akwai taurari amma ba ganin saboda dare sai rana ta kawo zaka ga tauraro to yana sifanta wannan sarkin da rana amma ai wannan sarkin ba rana bace ba. To abinda mai tambaya ko mai magana ya kamata ya gane da farko shine duk sanda aka ce ga wani abu wanda Allah yake yi kuma aka ɗauko irin wannan sifar aka ɗaura wa mutum to ba ana nufin wannan kuma abun kuma waccan ta Allah ake nufi akan wannan mutumin ba. Misali shine da Amiru Jeshi ya ce Sida Al-Qadir yana aiki da kun fayakun to ba waccan kun fayakun ta Allah ake nufi ba a'a kun fayakun ta amma majazan. Amma waye mai aikin kun bai kun hakikatan shine Allah shine ma'anar inna ma din adatu hasrin ce Allah ta ce ba wani wanda yake aiki da kun bai kun din sai me sai Allah kaga anan mai magana ma kamata ya gane amsa sabato anan wajen ba wani wanda yake aiki da kun bai kun sai Allah. In kaga wani abu na kun bai wani yayi aiki ya ce kun abu ya kasance to ba shi wannan abin majazan ne a gurinsa amma hakikatan Allah ce ta koma. Da haka idan kaga wani waliyin Allah ya tashi kaza to ba shi tashi kaza hakikatan ba majazan ne tashi wannan hakika ya tashi wannan dabbar bataccen. In wani sahabi ko akwai tabi'i ma da shi ma Shaykhul Islam bin Taymiyyah ya kawo misalin sahabu guda biyu ɗaya ya tayar da dokinsa ya mutu ya tashe shi ya addu'a Allah ta san mai doki ɗaya ya tayar da yaro jakinsa ya mutu har abokan tafiya ma suka ce da Allah ai tun da jakinka ya mutu bara mu rarraba kayan naka mu daukan ma kaya sai ce kuma mintuna kaɗan sai kuma gefe alwala ya sallah ya roki Allah a takin jakin nasu ya tashi ya mai da kayansa ya ci gaba da tafiya. Yana cikin Al-Furqan baina awliya shaytan wa awliya rahman daga ta yadda matacce da warkar da gurgu da warkar da kuturu da warkar da makaho na annabi duka da na annabin da na waliyin Allah duka Allah ne ke shi ma na annabi Isa ba annabi Isa ne ba cewa bi iznillah wa yuhyi al-mauta bi iznillah ba cewa akan kaina nake ba da izinin Allah yake to ga kenan tashin annabi Isa da tashi matacce ya raya matacce kai ya warkar da gurgu ya warkar da ba shi ne ya abin kansa ba kun fe kun dinci amma ba ta saba ce ba Allah shi ne mai yin wannan
to da haka idan mai tambaya ko mai magana ya fahimci wannan zai ma gane wannan matsala ba wata matsala ce tashi hankali ba. Sha Abdulkadir yana aiki da kun fayakun, Allah ne hore masa, yana da cikin bayin da Allah ya ba su wannan makamin su roki Allah yanzu na sai abu ko ba haka bane ba. Wannan shine hakikanin a takaice. Don haka Amirul Jeshi radiyallahu ta'ala anhu abin da ya faɗa daidai ne. Wani ma zai iya amfani da wani Allah ya amfani da kun fayakun, to ya yi amfani da ta ne a matsayin majazan ba hakika ba. Kun fayakun hakikatan ta Allah ce subhanahu wataala. To wannan shine a takaice ma'anar kun fayakun da kuma bambancin kun fayakun ta Allah da kuma a danganta kun fayakun da wannan Allah. Masha Allah. To a ci gaba dai da shi maganar mai magana ya kawo wata magana da yake cewa shin a magabata akwai wani daga cikin magabata da ya fassara ita kalmar kun fayakun da irin yadda muke ɗauka cewa akwai wanda zai iya yin aiki da ita wannan kun fayakun. To shi ne ban sani ba ko a cikin magabata za mu iya samun wani masu malamanmu na tafsiri magabata salaf wanda ya fassara wannan kalmar da irin wannan aikin, cewa wani zai iya yin wannan aikin bayan Allah ne yake yi. Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Na'am, kamar yadda malam ya magana a cikin jawabinsa yanzu, ai ya kawo misalin cewa wasu sun yi amfani da kun din. Ya kawo maganar wanda ya yi addu'a ya tashi jaki kun amma ba lafazan ba. Shine wani bambanci ne shi ma ake so a ƙara fitowa da shi a nan. Akwai amfani da kun da asalin kalmar kun din a aikace da ita kalmar a lafazance kai, da akwai kuma amfani da ita a aikace ko da ba a yi amfani da yawa kamar wanda ya tashi jaki, to ai kun din ce amalan, amma kuma ka ce kun abin kuma ya kasance shi kuma wannan lafazan wa amalan kenan. To akwai duka akwai din. Wancan misali ya gabata idan aka duba cikin tafsirai manya-manya guda biyu, Ibn Kathir da kuma Ibn Jaririn at-Tabari sun yi bayani a cikin suratu Daha a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala, qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabadtu qabdatan min atharir rasuli fanabadhtuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. A ƙarƙashin wannan ayar sun kawo kissa ta Musa as-Samiri cewa lokacin da ya gama sassaƙar ɗan maraƙi da duwar watsin gwal, to da ya nufi cewa wannan ɗan maraƙin ya tashi ya zama da rai a jikinsa, kawai ce masa ya kun. Ibn Kathir ya ce yana cewa kun fakana. Wannan lafazin. Da lafazan yana nan a cikin littafin, kuma shi ma ba wai shi ya faɗa ba, ya kawo salsala abin har zuwa kan wanda aka ciro magana a wajensa da isnadi. Shi kuma Ibn Jarir at-Tabari cewa da ya ce kun sai ya ce fakana ijlan lahu khuwar. To lafazin kenan in shi ake bukata shi ma ya zo. Yawa. Kenan abin ba yanzu aka fara amfani da kalmar kun fayakun. Ai ba yanzu aka fara yin amfani da ita ba lafazan. A cikin nuna wata baiwa da Allah ya yi wa wani bawan Allah. Abin da muke so a gane a nan shine lafazin ba shine abin damuwa ba fa. Duk ba damuwa fa a wannan. Shi aikin yana yiwuwa shine kawai. Amma daga shi mai magana kamar shi kalmar ya dauka ko lafazin ya dauka, sai ke ganin kamar lafazin aikin da Allah ya ce inna ma din nan adatu hasirin ce, sai yake ganin kamar cewa iya wannan kalmar iya ta Allah ce. To ai da yace inna ma kansa yake waraddi. Wannan na tabbatar masa da cewa babu mai ita kun fayakun din fa sai Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Mahallin rigimar shine Allah yana gudanar da ita a hannun wasu. Shine mu duk an yarda ba mu da wani sabani nan. Shi sa maganar da muka dazu, shi sa Maulana Amir Jeshi radiyallahu anhu bai ce Sidi Abdulkadir yana da kun fayakun ba, sai ce yana aiki da kun. Saboda da Maulana Amir Jeshi kaga cewa Sidi Abdulkadir yana da kun fayakun. Yawa. Ma'ana ya mai da kansa yana aiki irin aikin Allah kenan. Yana da kun fayakun daban. Shine matsalar shi mai tambaya. Yawa. Shi abin da yake da shi mai tambaya da tan da yake yi kawai kaga shi sa yake ta maimaita cewa Malam Kabara ya ce yana da kwamfai ko malam bai ci haka ba, saboda daga sanda ya ce malam Kabara yana da, ya ce Sila Qadir yana da kwamfai ko, to ma'ana Sila Qadir yana aikin Allah kenan. To shi yasa sai ma yi hukuncin cewa duk ma wanda ya kudure wannan yayi shirka. To kaga, to amma kaga ba haka bane, ba haka ake nufi ya an daka magana da ake daban,
shi kuma abin da Yawwa. ka faɗa ita kun faya kun din nan guda ɗaya ce a wajen gudanar da ita ne akwai yadda Allah yake gudanar da shi tasa akan kansa akwai kuma yadda yake ba wani ya gudanar da ita amma duk kun faya kun guda ɗaya ce ba a ce Shehu Abdul Qadir yana da tasa kaga kenan an wa Allah kishiya kenan Yawwa. Allah yana da tasa yana irin nasa aikin shi ma yana irin nasa aikin to kuma babu wanda ya taba faɗa haka kuma wai shi a Amirul Jaishi shine ya kira wa ma Sidi Abdul Qadir ya jingina masa ko kuma shi ma samo shi a wani wajen. abin da malai yake ishara a kansa Na'am. ka san me yake ishara akai su ne karamomin Shehu Abdul Qadir Na'am. yadda ke gudanar da karamomin da Allah ya bashi a hannunsa kamar ai ya kawo baitin kasida shi ma mai magana ya kawo shine yace kashin kaza da an ka dafe ko ba haka ba ya tara kashin ta dan sharafi Tashi saboda shi. ta dafe gare shi dan farar masara wata kissa ce da ake cewa Shehu Abdul Qadir yana zaune sai wata mata ta zo matan nan ta kawo ɗanta makarantar Sidi Abdul Qadir sai wata tarar da yaron nan ita dai bayan da ta kawo shi ba yaron duk arame kuma ta zo ta ce tana so ta yi ziyarar Shehu Abdul Qadir ta gaishe shi ta shiga sai ta tarar da Shehu Abdul Qadir a zaune ya ci naman kaza ya sai kasusuwa ya ci naman kaza sai take cewa to yanzu ni ɗana yanzu daga shi na kawo shi makaranta na ga yara me kuma Shehu kai kuma gashi an kama kaza ka ci ɗana na cikin yunwa kawai sai laɓa da taɓa wannan ya ce mata ta tashi bi iznillah sai wannan kazar ta tashi shine kisar ta tashi da izinin Allah Ba da izinin sa ba da a izinin. to dama mana kun bai kunta Allah ce ai ita ma ai wannan kun faya kun kun bai kunta shine sai ce to abinda nake so danki so nake yi ya kai matsayin da in zai iya kai ya ce kazan nan ta tashi to shine ya samu sai ya ci kazan sai shi ma la ilaha illallah to shine kissar to shine sai Amirul Jaishi ya suranta wannan karamar da kuma rago karamomi da ake cewa ya tabbata a cikin karamomin Sidi Abdul Qadir ya tashi mutum gurgu ne ya warkar da shi makaho ya masa addu'a ya warware an gane ya tsayar da ruwa ya tsayar da ruwa ya tsaya sauransu da da ruwa tsaya ya tsaya duka karamomi ne waɗannan wanda dama mun faɗa a baya in dai kake wannan matsayin na Allah na muhabba Allah zai maka wannan kuma ba wani abu ne wanda ya kai shi Qadir ba ko kai ne yanzu Malam Amir in ka kai wannan matsayin Allah zai maka me sharɗin abin ne al-iman wa taqwa shine sharɗin wilaya alladhina amanu wa kanu yattaqun sharɗin wilaya kenan sharɗin samun muhabbar Allah kuma shine la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi har zuwa ƙarshen hadisin almuhimmu da ikhlasi kai samu wannan muhabba kana bin Allah da nawafil da ikhlasi da fara'id da ka tsayar da su kuma kana waka kai zaka kai matsayin da Allah zai soka in ka samu wannan muhabba ta Allah to shine a cikin ƙarshe yake cewa wala in sa'alani Allah ya ce ina rantsuwa da zati na wallahi idan ya tambaye ni sai ne masa wala in ista'adha bi law aidannahu wallahi yana rantsuwa da zatin sa ubangiji subhanahu wataala ce in ya nemi tsaron sa zan tsarar da shi to wannan shine kuma Sidi Abdul Qadir ka manta babu wani malamin ahlus sunna wanda ni zan iya kama shi yanzu wanda malaman ahlus sunna gaba ɗayan su daga zamanin sa zuwa yanzu suka ittifaki akan Salah Hassan Bashar Qadir ba malaman zamanin sa da zuwa ne yanzu ba wani malamin da zaka ji za'iba Sidi Abdul Qadir ba malamin da bai yadda Sidi Abdul Qadir waliyin Allah bane kuma wannan sultanul ulama al-Izz bin Abdul Salam yake faɗa cewar karamomin Sidi Abdul Qadir babu wasu karamomi da suka zo mana bit tawatur kamar karamomin Sidi Abdul Qadir karamomi wanda malamai da ɗalibai da sun yadda akan ingancin su babu ƙarya a ciki Allahu akbar bai wace Allah Sidi Abdul Qadir Allahu akbar dalika fadlullahi yu'tihi man yasha kuma bai yanke abin iyakan Sidi Abdul Qadir ba kamar da na ga muku da sai Shaykhul Islam bin Taymiyyah ya kawo misalai su da dama irin karamomi na bayin Allah sannan kuma ya kawo kuma karamomi ko in ce istidrajat nan da suke kuma auliya'u shaitan saboda abin guda biyu ne akwai auliya'ullah akwai auliya'u shaitan auliya'ullah su suke karama ita karama ana samun ta ne dalilin bin Allah ina akara maka Allah kamar karama ma musulunci ma an yadda da ita kenan a musulunci ai to ka ce malamir ai kai kamar alƙarin bayani me matsayin karama ne to ai ita karama na'am ijma'an ne
bil kitabi was sunnati. na'am Alqur'ani ya tabbatar da ita, sannan sunna ta manzon Allah ta tabbatar da ita. na'am Ai yanzu ma duk misalan da muke ta bayarwa na'am dangane da ijma'i kuma na malamai, to malaman ahlus sunna wal jama'a, na'am wannan a fadar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na'am shine yace yana daga cikin i'tiqadatu na'am na malaman ahlus sunna wal jama'a cewa sai musulmi ya kudirce cewa akwai abubuwan da Allah yake gudanar da su na'am a hannun wasu salihai na bayinsa, wa'anda abubuwan sun kecewa al'ada. Yace kamar wasu nau'o'i na kudura. Menene ma'anar kudura? mu iko kenan na To ai shine dai kun kun din da ya ta dawo anan. Shi yasa a can muka ce ba mu da matsala da lafazin kun kun. Shi ba wani abu bane, shine yake dugun zuma mutane. A ce ai Allah ya ce inna ma amru ila, to kuma a ce wani yana yi. Shi lafazin ba shine abin itibari ba. Aikin to shine Ibn Taymiyyah yake cewa mutum sai ya kudirce cewa akwai kudura da Allah yake gudanar da ita a hannun. Ka gani ba cewa ya kudura da bawa yake da ita ba. Ka gani yake gudanar da ita a hannun wasu. Ta Allah ce, bai raba ta ba shi ma. Bai raba ta ba. Shine inna ma amru din nan kadai al'amarin ubangiji, wannan siffar kadai tasa ce, amma yakan gudanar da ita kuma a hannun bawa. a hannun bawa. Amma Ba ba bawan ce ne. ita ce ba. Ba yawa Majazan ba ce za- wannan. majazance shi yayi amfani da ita. Kaga kamar irin kamar a ce mutum ya ci abinci ya koshi, to nan koshin a hannunsa yake. Tasiri kake magana. Kana so ga magana To, akan tasirin shi- ko tasirin To shi ma Ibn Taymiyyah ya yi magana akan akwai tasiri na abu, na'am wanda idan mutum ya yi magana na'am ko ya yi wani aiki, to wannan aikin sai ya yi tasiri a cikin wannan abin da ya gudanar din. Yanzu misali, da akwai wanda idan ya yi magana ko ya yi addu'a ko ya yi fatan alheri, to wannan alherin har abada yana bibiyar abin da ya sa wa albarka, to tasiri kenan. To yace sai ka yi ƙuduri wannan a cikin imaninka. Yace akwai mukashafat, na'am Allah ya yi maka wasu abubuwa wanda ba kowa ne yake ganin su ba. na'am Kai ka ga wannan abubuwan, shine kana a kananka ko ka tsina, zaman bagada zaba ya hana, ya ganka ya ji ka ko a ina. To yace sai ka yi karama. sai nau'i ne na karama, mukashafa, a yaye maka hijabi, kamar yadda shi ma yana cikin karamominsa, kuma yana ganin abin da yake cikin zuciyar mutane. Shi Shaykhul Islam dan Taymiyyah, Ibn al-Qayyim ya kawo wannan, ba shi da sama da Ibn al-Qayyim. Duk a cikin waɗanda suka yi tasdiki da Ibn Taymiyyah, to shine number 1. Duk wata riwaya ta sa fiqa ta fiqoki, to shine shugaban waɗannan fiqokin. Ya kawo su Imam Zahabi, Ibn Hajar al-Asqalani, duk sun kawo mabambantan riwayoyi irin waɗannan da abubuwan khawarij wanda yawa Ibn Taymiyyah shi kansa ba. To kaga kenan idan in dai shi ake bi, ko kuma in dai gaskiyar ake bi, to abu ne wanda ba na 'yan dariƙa ba ne kawai, an ce akwai abu ne na musulunci. akwai na Umar ma an taɓa irin wannan mukashafa, wanda suka tafi yaki ya gano cewa ga abin da ke faruwa da su, yake cewa aljabal ya sariya. Asaratul jabal aljabal. Duka irin wannan Duk khawarij mukashafat ne, duk khawarij adat ne. Kawai dama muhimmi abinda muke so a gane, kun fa ba wani abu bane daban. Na in dai aka ce wani bawa ya yi amfani da ita, to nau'i ne na karama. Idan annabi ne, nau'i ne na mu'jiza. Sawa'un ya yi amfani da lafazin ko kawai aikin ya yi, shi ne muhimmi. a takaice dai kawai shi yanzu don kada ma bayani ya ƙara faɗi, shi dai mai tambaya ko in ce mai magana, abin da yake magana a kansa shine dan me za a danganta kun faya kun ga wani Allah. Shi a batansa wannan kun faya kun din da aka ci danganta wa wani Allah, kamar wannan an ce wani ɗin shi ke da wani kun faya kun din, Kamar shi ne allantaka ma yake da gaba wani ɗaya. kun faya kun, yadda Allah yake da kun faya kun shi ma yana da kun faya kun. To ba haka ba abin Dama yake ba a raba take ba. yawwa kun faya kun guda ɗaya ta Allah ce. Yawwa. Shi sa Aminu zai bai ce Allah Abdulkadir yana da Kun faya kun yana aiki da ita. yana aiki da me kun faya kun, amma wace kun faya kun ta Allah. Shi in yace da abu kasance abin nan zai kasance, amma da ikon wa izinin Allah. To wannan anan kun faya kun da aka danganta wa Sayyid Abdulkadir, kun faya kun ce majaziya. Kun faya kun da Allah subhanahu wataala ya faɗi ta alqur'ani, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kun fayakun ce haqiqiyya.
kun fayakun da wannan Musa Samiri amfani da ita ya halarci dan maraki istidrajiya wannan kun fayakun da istidrajiya saboda shi wallahi Allah bane ba annabi bane ba wani salihi bane yawa to yana cikin annabi Isa amma kuma ya kafirce wa Allah da haka wannan kun fayakun da kun din ya amfani da ita kuma abin ya kasance lafazin da ake so a ji shine gashi Allah amma kun fayakun ce wannan ma amma ita ma din majaziya ce ba tasa bace ba tasa bace ta Allah ne amfani Allah ne ba shi da ba ya amfani da ita to da haka wannan abu ne wanda yake ba shi da buƙatar to dan kan mu ja tsayin zaman namu shine akwai wani muhimmin nukta da ya kamata a ce an tattauna kanta yawan mutane za su rinka yawan sakin kalmar kafirci ga mutane kuma bayan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haziri akan sakin kalmar kafirci in ka saki kalmar kafirci za ta koma kan ɗaya daga cikin wanda ka sakawa ko kai din ya kamata a kawo kalla dan yi tahziri to ai kaga ni na ganin dalilin da yasa ma nake gani ya kamata a yi bayani ma akan kan wannan matsalar da shi wannan malami ya fada dan matsala ya fada ya kafirta al'umma ba tare da dalili ba ya shirkantar da al'umma ba tare da dalili ba dalili ne amma na wahami shi a wahaminsa nake tunanin an ce wani yana da kun to shikenan an mai da shi Allah an yi shirka to da haka shikenan sai yanke hukunci duk wanda ya yarda da haka kuwa ya zama mushriki in ka bi shi sallah maka maka fa faroma wanda ka ba faroma sallah to haka wannan gaba daya wai ai yana so ya to sallah yake yi shi fa faroma yana so ya nuna duk kafircin sa yafi kamar munin abin ne yanzu kawai mujarradin dan an ce wani yana da kun yana aiki da kun shikenan an mai da shi Allah kaga ba haka bane duk wannan bayanin namu mun nuna ba haka bane ba kun ce an allatar da mutum ba sannan hadarin abin shine ya yanke hukunci kace ka kafirtar da mutane daga basan da ka kafirtar da mutum kace masa mushriki ka fa yanke masa hukunci ne ka halata jininsa wanda duk shi fito da boko haram da irin wannan hanyar saboda a samu hanyar da za a kashe ka yanzu duk wanda ya ce ma ya kafatar da ke mushrikantar da ke da wannan abin to ya ba kansa lasisin in ya ganka zai kashe ka kuma wai ya bauta wa Allah da wannan kisan da ya maka ne ya ce Allahu akbar kana ya ce ko yana la ilaha illallah ga faɗi wannan yace ko yana la ilaha illallah ka bi sallah ba tai ba aga wannan fi sabilillahi ma'ana in baka ce jahilci ba ma'ana son zuciya ne babba a ciki ka kafirta ka shirkantar da mutane babu dalili dan wannan kai mujarradin ma ka ce ma mutum yana da kun ko ba mu kawo hujja ba kawo dalili kawai dan mutum ya ce yana da kun wannan kawai kadai wannan ba nuna mutum ya zama mushriki a doka duk ba mu kawo wannan hujjojin da dalilan nan ba kawai mujarradin yanzu ni na ce ina kun ni fatu ina da kun shikenan na zama Allah a wannan jahilci ne sai a tambaya aji me kake nufi ya kamata menene ma'anar abin da ka faɗa ballantana kamar Amiru Jeshi ya magana wani dan bana bakwai dan zamanin ya ce zai kuskurantar da Amiru Jeshi to ai akan magana cewa yayi ridda ma sai an kira shi an yi magana da shi yanzu ga alaga fata malam Amiru Jeshi yanzu radiyallahu anhu zai faɗi wannan maganar zai faɗi maganar da za ta kai ga shirkantar da al'umma su zama shirkai su imani da sun zama shirkai wato alaga fata malam wata nukuda a nan muhimmiya tana dai cikin wannan idan aka ɗauki farkon kasidar ita da yake yankowa ɗin ai kawai kwatin yake yi inda yake so ya kai wa hari yake ambata amma farkon ta ai da tauhidi ya buɗe duk sai da ya bayanin komai kafin ya shiga cikin wannan maganar karamomi da sunan jalla ba a gama kaga ya fara tauhidi ne ba a gama ya kora kowa ya tabbatar da Allah yake jallago kadai yake jalla ba a gama gwani yake ambatansa zuma to sai kuma yayi magana inna ma amr hudin a cikin nan da yace idan ya so ka kan ajima kaga duk abin da aka ce shehu Abdul Qadir yayi daga Allah ne yawa shi ya fara kawowa sai da ya fara daukan ma kan cewa shehu Abdul Qadir ne kai kansa wannan a'a shi ya Allah ne masa gaba ɗaya duk madmunin waƙar ya dunkule ta a wannan baitin gaba to amma da yake niyya ce ko kuma in ce kuduri ne to duk ba za a kalli wannan ba masawi ake nema ba a ganin mahasin to gaskiya ina ganin dai abin da mu rufe da shi nasiha ce ga wannan malami da kuma duka masu irin ma'ana hali irin nasa wanda suke tabarki irin nasa
fi sabilillahi zamani ya wuce da za a dinga irin waɗannan maganganu. Zamani ya wuce da irin wannan. Idan ba za ka a matsayinka na wanda Allah ya baka amana ta ilmantarwa, idan ba za ka haɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam al'ummarsa ba, kada kai abin da zai kawo rikici da saɓani da tarwatsa al'umma. Da kuma ka dinga yin wannan abin bisa son zuciya, bisa ma'ana rufe ido. Wannan gaskiya lokaci ya kamata a ce an wuce wannan gurin. Kamar ta yanzu misali, inda adalci, wannan malamin tunda malami ne, kamar Amirul Jeshi, na tabbatar wallahi ba zan kafara ba. Wallahi azim idan bai amfani da Amirul Jeshi ba, bai karbi ilimi ta gurinsa kai tsaye ba, malamansa ko malaman sun amfani da Amirul Jeshi. To irin su Amirul Jeshi me ya kamata kai musu? Idan kana ganin ma akwai wani abu a cikin manganunsu ko a cikin ayyukansu na kuskure, a matsayinka na malami wanda ka hau buzun da yanzu su sun tafi sun bakku a filin, sai ka ɗauko irin waɗannan kai musu, ma'ana ka samu masa mafita. Wannan shine adalci na ilimi. Amma ba ka ɗauko abin da kake ganin kuskure na mutum kuma ka zo ƙara bayyana kuskurensa saboda a yi masa dariya. Idan ma kuskuren ne, to abin da bai kira zuwa kai kenan. Haka ya kamata malamai su ɗauki wannan hanyar, ƙoƙarin haɗa kan al'umma, ƙoƙarin musuluntar da al'umma ba kafirtar da su ba. Yanzu suna nan kiristoci da mushrikai na haƙiƙa suna nan sune mana dariya. Yanzu ba zai sha'awar shiga musulunci da wannan abin. Malaman musulman ana shagaltar da su. To ni da nake sabon da zan shigo addini, ina zan kama, zan shigo addini. Da duka irin waɗannan abubuwan ya kamata, ina ganin lokaci yayi wanda yake duk Allah da annabi mu dinga ƙoƙarin aiki da ilimi da kuma buɗe fahimta da ƙoƙarin kyautata niyya da ikhlasi. Fata Allah subhanahu wataala ya dace da mu.